Cinema na kai wata 'yar uwanmu ba ta da lafiya sai ta kira ni na za magana irin ya fim ɗinku ya kaza kin ga fim ɗin basu mana ai ban so a ce a ƙarshen 'yan sanda bane suka kama ki so ne a rataye ki a yi gunduwa da naman ki. Da me kika karya yau? Abinda na karya da shi abinda na dafa jiya shi nake ci da safe na fi jin daɗin shi na dafa shinkafa da wake da miya kuma shi na ciwa da safe. Wani hali kika shiga lokacin da aka shiga fargabar corona? Na shiga tashin hankali matuƙa bani na wanke hannu man sanitizer goga a tsorace dai nake in fact gaskiya. Shin a zahiri ke shi uma ce? Da baka ga alama ba kai ma ba shi umar bace kawai fim ne. Me yasa kike yawan fitowa shi uma? Shi in kaga an fiye sa mutum abu daya to ya iya ne. To ni yanzu ma in ba irin wannan role din ba gaskiya ba a fiye tsakani irin soyayya waye ba ni na fi jin daɗin irin wannan ma. Wane ne saurayinki na farko? Tun ina primary school saurayina na farko irin soyayya rantan nan dai haka. Waye ake yayi yanzu? Za ku gani ba sai na faɗa ba. An taɓa gulmarki ta dawo kunnanki? Na'am sosai ma ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan ta zama kamar hanji ne ga mutane gulmaka. Kin taɓa ɗaukar mataki? To da aka yi gulma na dai kai ƙara sai na ga dai kamar ƙarin da na kai ba a ji tsoro na ba don ma ana cewa yanda ma take a fim ashe ba haka take a zahiri ba. Kai sai na je na ɗau mataki na ɗauko 'yan sanda aka kwashe su mata biyu aka kwashe. Wannan furucin da suka faɗa shi yasa na ɗau mataki. Me kika fi tsana a duniya? To abu zuwa uku na fi tsana a duniya. Na tsana maƙaryaci, mai hassada da baƙin ciki. Na tsana wa'innan mutanen. Waɗanne abubuwa ne kuma kika fi so? Ina son mutum mai bani kulawa. Sannan mai gaskiya da riƙon amana. Ina son wani. Me kika yi da ba za ki taɓa mantawa da shi ba? To akwai wani laifi da muka taɓa yi. Ka san mafi makarantu haka yara ba a ci irin makarantar gwamnati haka. So ba zan manta ba wani malami haka yana koyar mana da irin Arabic haka. To in lokacin time ɗin shigowar shi aji yayi to ba ma shigowa. Sai mu tafi wani Mr. Biggs can hanyar abin nan Kakuri. Sai mu je wannan dan biredin gashashe nan da ake wurgarwa wai a cikin bola sai mu je wai muna tsantan shi wai mu a dole yan gayu sun ci sun rage mana ba mu san can ana ta karatu ba ashe yana ta fakwam yana kallon mu. Kai ranan da muka da gaskiya mun da ku dan san da ya tara mun jini a kumbana ɗayan ƙawata kan sani fassa mata baya sosai dan san da mahaifina ya zo ya ce kai wani irin duka ne ni ko ba na so a faɗi laifin da na yi gaskiya ba zan manta da wannan abun ba. Kike yi yanzu kike jin ke babbar yarinya ce? To abin da nake jin ni babbar yarinya ce zan hau mota na zan je duk inda nake so in je wajen sana'ata in ci abin da nake so mai kyau in na ga dama na dafa da kaina wani zubin kuma na siya a waje to kaga wannan ma shi ma hankali ne zai saka kai wannan. Wani irin abinci kika fi so? To kaga misali yanzu na samu tuwon shinkafa na miya kuɓewa ɗanya da ɗan man shanu kaɗan ba mai yawa ba haka da ɗan nama a ɗan soya shi sai a saka shi a cikin dage-dage a zuba. Ka kawo min shi kenan ka gama da ni malam ya kasi. Me yake yi a gida da ke ɗauke miki kewa? In ba ni da abin yi gaskiya nakan kira manaja na sai mu je gidan gona. Nake ina da kaji da kifaye nakan je nan kan ita kallon su ina jin sanyi a raina. Nakan ba su abinci ma da kaina wani zuban ta aiki haka. Ke budurwar Adam Zango ce? Kasan shi yana da farin jini kuma ban san me yasa ba mutane da an ga irin mace mai kyau ta shigo industry budurwa Adam Zango ce ni ban san me yasa irin wannan abubuwan ba gaskiya ni ba saurayi na ba mai gidana ne shi ya fara yin min fim. Menene babban burin ki a rayuwa? Babban burina shine in yi kuɗin da nake so na yi sannan in taimaka wa mata harkan ilimi don gaskiya mata suna cikin wani yanayi musamman masu talla irin almajirai kaga budurwa haka kuma ba ilimi gaskiya bana jin daɗin haka. In dai na yi kuɗin da nake so na yi alhamdulillah yanzu in fi yanda nake zan taimaka wa mata babban burina kenan. Mage ko kare wanne kika fi so?
ina tsoron su duka amma ba sosai ba. Shi kare musamman in yace din nan wani zuba idan na je gidan gona da yake ina da su guda biyu, to wani zuba in na kwana biyu ban je ba da yake sai ya matso kusa da ni ya ji kamshin jikina sai tukunna sai ce oke to wannan na wace. Ita kuma mage in tana cin abinci din nan ka zo sa mata din nan da take yi, ka san gani suke kamar zaka dauke masa abin da suke ci, to gaskiya ba na son wannan. Na fi son dai kamar kare din ne haka. Idan ya kasance wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma za ka gani kasan wannan bidiyon da alamar jan rubutu ta subscribe, sai ka taba ta. Kana taba ta wata karora za ta fito daga hannun daman ka, sai ka taba kanta, sannan sai ka zo ka taba all. Idan bidiyon ya burge ka sai ka zo ka danna mana wannan alamar ta like. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.